Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barkamu da sake saduwa da ku a sabon shiri. Dan Allah jama'a yau ne farkon zuwan ka wannan tasha muna roƙon alfarma da ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun bidiyon mu akan lokaci jama'a. Wannan sabon channel ne da muka buɗe bai jima ba kwanan nan. Dan Allah jama'a muna roƙon alfarma na minti ɗaya zuwa ɗan sakwanni domin a ɗan danna mana alamar subscribe sannan a danna mana ƙararrawa. Yau dai za mu yi magana ne akan wani sabon application mai suna Pen, wanda application ɗin da za ka dinga amfani da shi za ka haɗa bidiyo na hannu yana rubutu, wani ma ana sa waƙa a ga abun yana abun sha'awa. Ga sunan application, wannan shi ne application za ka je Play Store ka yi searching nashi za ka gan shi kamar haka kun gan shi. Wannan shi ne application. Da farko dai za ka shiga in kana so ka haɗa za ka shiga cikin application ɗin. Bayan ka shiga bari in tsaya buɗe. Ga wannan shi ne duk abin da na haɗa. In za ka haɗa yanzu za ka taɓa wajen plus ɗin nan. Ka taɓa plus sai ka sa sunan abin da kake so ka yi. Sunan wannan movies naka film da za ka haɗa kenan. Sunan wannan naka project naka bari mu sa mai Mafan TV sai ka taɓa create wannan. Ka taɓa create shi kenan. Yanzu shi kenan ka riga ka shigo farko. Za ka zo ka taɓa nan wajen text. Idan kana so ka canja background ɗin daga fari ya koma color za ka iya canja zaɓa a nan wajen ga kore ka ga ya koma kore. Idan kana so ya ƙara koma ko blue ga blue nan. Amma bari mu bar shi a farin shi yauwa. Na biyu sai ka zo in za ka fara nan za ka taɓa wajen text. Ka taɓa text nan ka rubuta abin da za ka rubuta na farko. Amma a misali bari mu rubuta Mafan TV sai muyi insert. Gani nan zai baka dama ka ƙara buɗe haka dinga taɓawa. Nan kuma gani ga yanda yake bar shi a inda yake. Yauwa bayan haka sai ka taɓa good wannan sai ka ƙara taɓa nan plus nan ka ƙara rubuta wani Mafan TV. Mafan TV wasa tasha ce ta jama'a. Yauwa ga wannan ma mun sa mai good. Haka dai haka ka ku danna subscribe. Subscribe mun sa yanzu da zarar ka taɓa wannan waje na play a saman nan za ka ga abin da ka haɗa. Amma misali ga hannun yana rubuta gani ga yanda yake abun sha'awa. Haka ana so za ka iya sa waƙa yana yi yana rubutawa. Kana so a wajen da za ka zo ka yi selecting na waƙan ka. In voice ne ma kake so kana yin voice yana rubutawa ko kana sa waƙa ka zo cikin gallery ka taɓa wannan wajen sai ka je ka ɗauko waƙan ka sai ka danna. Yauwa in kana so kuma ka yi saving nashi sai ka danna nan wajen nan sai ka yi taɓa yes shi kenan yayi saving. Yanzu haka